Sunana Barista Hannatu Musa, Ministan Ma'aikatar Tarayya ta Fasaha, Al'adu, Yawon, Bude ido da Tattalin Arzikin Ƙirƙira ta Gwamnatin Tarayyar Najeriya. Lokacin murnar al'adar Hausawa ya zo. Mu haɗa a Daura, asalin gadon Hausa. Akwai Hausawa sama da miliyan 200 masu magana da harshen Hausa a duniya. A matsayin ɗaya daga cikin harshe na duniya, za mu hawo dawakai da raƙuma don mu nuna al'adarmu da fasahanmu. Kada ku bari a bakku a labarin hawa daga Katsina zuwa Daura. Ku ɗanɗana abinci, fasaha daga al'adun Hausawa. Wannan biki fasaha ce cikin hangen Renewed Hope Cultural Vision na shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu. Haka ma, Gwamna Dikko Umar Raɗa, PhD CON, ya zama jakadan farfaɗo da al'adun gargajiya a yankin Arewa. Kada ku bari a baku labari. Allah ya kawo ku lafiya.